akwai fatawa na mausu'a alfikihiyya a mujalladi na 11 namba na 208 sun yi magana akan matakin da ya shafi death benefit da kuma life insurance matsayinsa. Kamar da tambayar ta bayyana, mutum ne ya rasu yana aiki da kamfani, kuma wanda ya saka a matsayin shaida nasa ko mai tsayawa a matsayin next of kin din shine iyalinsa. Bayan ya rasu, kamfanin na da al'ada na ana kiransu a bada wani benefit na rasuwar mutum, sannan wannan an karbi kudin duk da shi bai contributing komai a ciki ba. In an karbi wannan kudin yana cikin gado ne ko kuma abinci kawai za a ci da shi a gida? In na fahimci tambayar shi ne ko? Saboda ita ga ta bahaushiya kuma baturiya 2 in 1 ko shi mai tambaya in namiji ne. A fatawar da mausu'a alfikihiyya suka fada a volume na 10 namba na volume na 11 namba na 208 suka ce dukkan abin da zai zo wa mamaci bayan rasuwa ana iya kasa shi kaman gida 3 a abubuwan da kamfani ke bayarwa ko ma'aikata, irin wanda kamfanin ke yi a mafiya yawan lokaci. Abinda suke a mafiya yawan lokaci ana iya samun canji a wasu wurare. In mutum ya rasu, in ma'aikaci ne, sai a bada salarin watan da ya rasu. Kamar yanzu a ce ya rasu a wannan watan, sai a bada salari na watan nan, wata na nawa kenan? Ok, to kun koma Gregorian kenan. To shi kenan sai a bada na March, sai a bada na kuma April, sai a bada na June. Wato za a bada watan da ya rasu da kuma additional 2 months. In ko mai karban fansho ne, sai a bada fansho na watan da ya rasu da kuma na watanni guda 2 a gaba. Wannan yawanci haka suke. Sai suka ce to usually in mutum ya rasu, ko ya zama in yana aiki a bada albashin da ya rasu na watan da kuma watanni 2, ko kuma kowane irin tsari da ake yi. In fansho ne sai a bada na watan da kuma watanni 2, ko kuma kowane irin tsari da ake, ko kuma ya zama abin da ya zo din dalilin wani aiki ne ya yi na alheri ko wani service, sai aka yi kaman compensating din wannan service din da wannan kyauta. Suka ce a dukkan waɗannan ɓangarori guda 3 a magana mafi inganci cewa abin da aka samun nan zai shiga cikin gado. In ana farko ne ya shiga gado, in ana biyu ne ya shiga gado, in ana 3 ne ya shiga me? Ya shiga cikin gado. Kowanne a cikinsu yana fada cikin gado. Don menene? Don abun iya da alaka da hidimar da ya yi. Inda bai yi hidimar ba da ba za a bashi albashi har ya rasu kuma a zo a ce an ba da albashi na watan da ya rasu da guda 2 ba. Inda ba shi ya yi aikin ba da ai ba za a ma ba da fansho ba. Inda ba sabis da ya ba za a bara ba. To yanzu misali, haka kun da suka rasu a Abuja a satin nan, yanzu kamfanin ya kira ce zai ba su wannan abu? Ai bai yi ba. Suka ce to babu kokonto wannan ya shiga cikin gado. Kuma fatawar haka, nassin fatawar Imamu Shafi'i kenan rahmatullahi alaihi, cewa wannan abin shi ma gado ne. Wallahu ta'ala a'lam.